ki so da kauna Shamsiyya sai kin kaya da su. To kin ciyo amana Allah ba za ya bar ki ba. Fushi na zuciya da kike zai kai ki shan wuya. Mai son ka ko ina yake wallahi ba za ka ki shi ba. Ka bani so da kauna sani kuma na farar da su. Don ba abin da za ka yi tabbas in ma akwai kai. Na samu wanda ya fi ka dole ne in wuce gari. Domin akwai kuɗi a gare shi ba za ni ki shi ba. Shi to kina da daɗi a rayuwa in kana da shi. Zuko kuɗi na Allah ne ki sani sai ki don kula. Na ba ki so da kauna kin ce ba za ki so ni ba. Sai da na shigo a gidan ku kice ba ki so da ni. Gashi dukkanin lamurana duke ruguza. Me yasa kika min wannan cuta a rayuwa? Allah kadai ya san manufar ki a rati yanzu na faɗa. Ka bani so da kauna sani kuma na farar da su. Don ba abin da za ka yi tabbas in ma akwai kai. Na samu wanda ya fi ka dole ne in wuce gari. Domin akwai kuɗi a gare shi ba za ni ki shi ba. To dakata abin da nake so in bayyana ka je. Zance na so da ƙauna lallai ba za ni so ka ba. Ka je ka ƙara ba gaba dan ni ba za ni so ka ba. A yanzu na yi fice ko cikin dubu ba a ja da ni. Kuɗin da ka biya na watan bas ni zan biya ka so. So ya zama abin ra'ayi ni kan ba ni so da kai. Ka je ka ƙara ba gaba dan ni ba za a minta ba. Ka bani so da ƙauna sani kuma na farar da su. Don ba abin da za ka yi tabbas in ma akwai kai. Na samu wanda ya fi ka dole ne in wuce gari. Domin akwai kuɗi a gare shi ba za ni ki shi ba. Ka bani so da ƙauna sani kuma na farar da su. Don ba abin da za ka yi tabbas in ma akwai kai. Na samu wanda ya fi ka dole ne in wuce gari. Domin akwai kuɗi a gare shi ba za ni ki shi ba. Ashe fita ga ya mace illa ne gwada na faɗa. Kije kasan uwarka ta zare take ta barbare. Amma ina ganin wannan ba laifin ki ne kwasan. Laifin yana gudun manya tune tun kaje da ke. To babu damuwa a guri na Allah shi na gaba. To za ni kai takarda gidan fito zai ki ba da su. Allah shi na ganin mai zalunci cikin mu na faɗa. Ya zan wuce na koma ƙasar mu ba za ki ganni ba. Ka bani so da ƙauna sani kuma na farar da su. Don ba abin da za ka yi tabbas in ma akwai kai. Na samu wanda ya fi ka dole ne in wuce gari. Domin akwai kuɗi a gare shi ba za ni ki shi ba. Ni yau ina da wanda nake so zan bayyana ka je.
fushi na zuciya da kike zai kai kishin wuya mai son ka ko ina yake wallahi ba za ka ki shi ba ka bani so da ƙauna sani kuma na faranta su don ba abin da za ka yi tabbas in ma akwai kai na samu wanda ya fi ka dole ne in wuce gari domin akwai kuɗi a gare shi ba za ni ki shi ba na baki so da ƙauna Shamsiyya sai kin kaya da su ka bani so da ƙauna sani kuma na faranta su to kin ciyo amana Allah ba za ya bar ki ba don ba abin da za ka yi tabbas in ma akwai kai fushi na zuciya da kike zai kai kishin wuya na samu wanda ya fi ka dole ne in wuce gari mai son ka ko ina yake wallahi ba za ka ki shi ba